Inna ta ba shi. Shiru. To a yadda yake bai buga kirji sai yanda ake wurga hannu. Yanzu bai buga kirji kwata-kwata yadda ya wurga hannu. Ba kirji ba fa. Shiru waye ya baka naira 5? Waye baka naira 5? Yace kana zikiri ga 5 inna? Inna ta baka 5? Yace kana rai. Waye baka 5 bishiri? Waye baka 5? Waye baka? Waye baka 5? To da wannan muka kawo ƙarshen bidiyon Zakiru Mushiri. Ko da bai gama zikirin ba mu mun gama ɗauka.